arbitro za ka tura gogin guda a sa ido da kyau a kalle ka da kyau yadda za ka kasance tsakanin Aibo Hassan da Maradi da Sa'adu Aibo Hadoso aibo aibo kuke kai an kure ne wallahi oh you risk not to respect ta kama tsakanin Aibo Hassan Aibo Hassan da Usman Hassan na Tilaberi ga taran ta sake kama Aibo ne ya nemi shiga da farko amma Usman ya ce a'a aka dan ja baya a yanzu cikin nazari take ta en tout cas gâte moyen ya darbe Aibo Usman ya darbe Aibo ya darbe a lokacin Hassan ya samu ya kama tsaron Aibo ya yi darmu amma darmu ya sunce ya sunce yanzu Aibo ya sauka Aibo Hassan ya kada Aibo Hassan ya kada Aibo Hassan ya kada Usman Hassan Aibo Hassan ya kada Usman Hassan sai Edouard Fazil Sassissé Igadi Ligado de Sai Jaha Tilaberi Gondomar Sai la région de Tilaberi merci la Kolo Negunya kada ba manta mai martaba sarkin Namaro honorable Hamani Maiga yana daga cikin masu hannu a cikin tsare-tsare ita ya turza ya samu lawali abdu har yanzu ba ta kare ba Aibo ya samu ba ta kare ba har to ta kare da ket amma Aibo akwai bukatar ka sake tsaron kokowa wannan ba kayan da ke da su din wani tsakanin Aibo Hassan da Maradi mai damara ja da kuma na wani Amurkan tele na Zandar mai damara bula aga mode ba sikar riba arana gonga don chat na doso so gano Aibo go furo abincin maza isa ka gora banda a ci shi isa ka go sake ceci akwai isa ka bugo siki kai Aibo saku isa ke sake ga aiki da iko da baciga ina kujanya c'est contraire à la finale c'est contraire à la finale du centre national Aibo Hassan ya tunda daga Aibo va prendre sa revanche Aibo va prendre sa revanche Allah nous rouvre les choses en Tilaberi wallahi isa ka gonga boceci atole akwai isa ka bugo siki akwai isa ka siki kai wallahi wayo Aibo kai na Tilaberi wallahi Aibo ya zo da sahi wata kila ne mun saka hausa neman yake shi irin yadda ta kasance kai ranar biyu ga watan janvier national bukari sun musamman sani amma isa ka faɗi yake hankali na bai tashi ba kar nike da Aibo rappelons Aibo la présence dans cette arène Aibo du colonel major Aibo wallahi akwai isa ka bazin kwanciya sai wallahi tallahi wallahi isa kake gudu wallahi colonel major wallahi ya tawarize ela ida sai ke président il est là
wai aibo Hassan ya shi yaro wani abu awa an da turka turban sai a nan digin ga zari min ga zari amma ga furo isa ka nago sakace ci fondo wallahi tallahi abun mamaki colonel Manga Hamidu Jibril Adibele kurbe kakare isa Hassan ya kada aibo Hassan ya kada aibo Hassan ya kada aibo Hassan ya kada isa ka aibo Hassan ya kada isa ka girbi ya kai